wassalamu alayka ya abun nema. Assalatu wassalamu alayka ya girman girma. Assalatu wassalamu alayka ya abban Fadima. Ni dai a gurin gaban bodin tare ya sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Mahmudu mai gida gadon bayi, sirrin samuwar halittu mabuwayi, sanka nake ma'aiki ka sani a layi, in ta yabanka ya Muhammadu Maulana. Baban Fadima Muhammadu Maulana, babu kamar ka duka halitta ya mai gidana. Annabu ba kaman ka sarki Maulana.